Da shi na zo mu shuka har yayyo fure, iya wuya da ku mu zauna ba zan bar ku ba. Da shi na zo mu shuka har yayyo fure, iya wuya da ku mu zauna ba zan bar ki ba. Assalamu alaikum masoyana, masu bibiyar waƙoƙina. Sunana Mustapha Usainin Danko, wanda kuka fi sani da Musti Danko. Zan yi amfani da wannan dama da na samu domin sanar da ku hanyoyi masu sauƙi na samun waƙoƙina ƙayatattu, kamar yadda a baya na nishaɗantar da ku da waƙoƙina kamar haka, irin su Cikon Buri. Na ga cikon buri mai dacin wacce nake kauna. So daga labari tasirin sa ya taɓaro ina. Iya wuya, mafita. Mai na gani har zuciya ta yau neman mafita. Samu guri in yi miki labari. Khadija. Dangi na so na shige ki fitar da ni da so zai wuya in cire shi ya sani dama. Da lokacinki ne Amarsu. Lokaci ya yi amarsu damke an wanke a dama. Ko kwana ko rausaya ku juya mata. To yanzu ga hanya mai sauƙi da za ku iya samun sababbin waƙoƙina a YouTube channel ɗina da kuma WhatsApp number na. YouTube channel ɗina shine Musti H Danko. Ka danna subscribing da kuma alamar ƙararrawa domin sanin sababbin waƙoƙina da na saka. Ga masu nema na domin wani business kuma, ga WhatsApp number na 0x033542146. Ina mai ƙara ba ku haƙuri masoyana domin rashin sakar muku da kundin waƙoƙina. Ina ƙoƙarin shirya muku ƙayataccen kundina nan ba da daɗewa ba. Masoyana, ku ne farin ciki na, ku ne nawa, ni ne naku, Musti Danko. Magana ta jari ce ta da